To, yara, menene wannan? Me akwati ke nunawa? Yau mun ɗauki harafi mai goyo ne. Kun gan shi yadda za ku gan shi guda nawa? Guda biyu. Ana ce musu masu goyo. Wannan harafin ana ce mai tsa, sautinsa wannan ƙaramin harafin kenan. A cikin kalmar tsalli. Tsalli. An gane na yi tsalle ko? To za ka tuna sai kai wannan yawwa. To su kalmar ido. Ido. Alalo. Yara. Menene wannan? Me da'ira ke nunawa? Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Yara. Menene wannan? Me da nake nunawa? Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Ban ji ba? Alalo. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Alalo. Yara. Menene wannan? Me tauraro ke nunawa? Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin sautinsa. Suna rafin sautinsa.
yi a markaɗe su. Alalo alalo.